wallahi aboki na wani labari zan baka mai cakwakiya. Yanzu nan muka hauna fef da ni da wata tsohuwar budurwata. Aka ko da kowa ya gane kowa babu wanda ya ma wani magana. Aka wani ma da na hambare mata kai yadda kasan naga tutu. Aka ko da mun gaje kasuwar nan ashe ita ma kasuwa za a kai ta. Ko da na sauka ta sauka. Kawai suka fara cacan baki akan naira 50 da mina fede. Aka wannan take nan mika ma mina fede na naira 1000. Na ce mashi ga nan ka cire kuɗi na ka bata canjin ta ɗauke jikkarta. Kun ga konan na ci zarahinta. Ita ka hadda cewa na gode. Wacan bata san ni zan gode ba. Ce ba ku san ma inda cakwakiyar take ba. Wacan ita wannan naira 1000 da na bada cikin jikkarta wadda ta yage ta hwatsa. Ni ga na ɗauke shegiya na biya mana kuɗin nafi ita ka na haka da cewa na gode. Sai gashi irin bayan minti 30 kawai sai gashi ta kira ni da private number. Ko da nan ɗauka kawai na ji ta buga min 20. Kawai ni kuma da in ƙara mata haushi na ce baiwa Allah ki yi haƙuri asara na rage. Jan lokacin da muna soya na ya ɗawainiya da ke dan ubanki.